wace kungiya kake? Kungiyar Meta Allah Kautal Hore A matsayinka na me? na dattijo. A'a, ai ka faɗa ka ce kana da mukami. Na Kautal Hore. Kai me kai? Har don ina ne kai? Ni ciyaman ne na Caranci Local Government. Yau wato shine abin da nake so ka gaya wa masu kallon mu. Mhm. To menene ka da su mai rafi da su Abbas Dogo? To, ni dai Abbas na san shi na san Abbas bayan wata 5 ko dai ma da in ce 6. Yauwa mai rahi na san shi cikin sati 3. Baka daɗe duk da sanin su ba. Duka ban daɗe da sanin su ba. Kuma kai yadda da su suka je suka jefa ka a cikin wannan ramin da ba za ka iya fita ba. Maimakin shi abu ne in Allah ya riga ɗora ma shi bai da mahani. To ya kuka yi wurin wannan Alhaji Gide da kuka ɗaukar masa shanu? Abbas ya kira ni ranar Laraba misalin waccan Laraba misalin karfe 8 na safe yake ce mana Fulani kana gida? Na ce ina gida. Ya ce to da Allah ka zo nan Caranci muna jiranka. Na zo Caranci na same su da su mai rahi suka ce man da Allah in gawa za mu je akwai wasu Fulani masu bokulkulin shanu da jajjaye amma an ce suna nan dajin Ingawa. Shin ka san dajin Ingawa? Na ce lalle na san dajin Ingawa tunda ko bara yaran mu sun zanna a wurin. Shine muka je muka samu mutanen nan. To ni dai ba sanin su ne ba, su suka san su suka yi magana da su, ni dai ina gehe guda. Sun ce kai aka ba wa shanu guda 20. Ran kai daɗe maganan nan tun da Allah ya yi ta haka kuma ƙarara kowa zai ji ta. Na'am. Don ba ni da wani raurauka ta a zuciyata tun da Allah ya riga ya ɗora min. Allah da ya sani in za a tara ɓarawo 20 babu wanda ya taɓa samu na ko da bindiga ko da wani gama haka ɗin ni mutumin karkara ne a haka kuma. Me ya faru ga ya mana? Yawwa. Mun zo suka yi magana sai suka zo suna cewar to kai ruguduma suke son gani. Sai wannan ya ce ruguduma su ba su da ruguduma. A ruguduma wanda kuke nema ai ruguduma ma biyu ne in ji shi Gide. Sai mai rahi ya ce mai wani ka sani sai ce ya san an kama wani can wajen malumfashi. To sai aka yi ni duk wannan dogon labarin ya aka yi kuka karɓi shanu a hannu? Yau abinda aka yi kau ya ce mai rahi ya buɗe baki ya ce to za mu je ko ku ba da bindiga ko kuma Shaɗe ya ce kuna da bindiga shi da Lawal tana daji wurin Sa'idu ko ku ba da bindiga ko kuma ku hanshi kanku ya za a yi ko mu kai ku ga hukuma. Shi kenan sai suka ce dan Allah dan annabi su dai kar a kai su ga hukuma a gyara wannan bayani nan. Mai rahi ya ce a'a shi ba za a yi wannan ba sai dai an kira hukuma. Su kuma suka ce a'a suka ta dai wannan dirama. To magana shanu 100 fa? A'a magana shanu 100 duk wannan dai ba ta amma saniya 20 lakadan ne ba ajalan ba wannan. Kun karba? An karba kuma da aka karbo mai rahe kilga ya ce man to Fulani ga suna amma ka kora min musu mu haɗu da kai Caranci. Na ce to shi ke. Ina ka kai shanu? Da na koro shanu muka zo Caranci nan eka nan muka haɗu da mai rahi da Abbas da Shaɗe muka damƙa musu shanu. Na damƙa musu shanu. A nan wata ta kasa tashi suka ci in tsare ta wannan bawan Allah suka tura shi ya je ya ɗauko ta da mota. Wannan ya ɗauko ta da mota. A haka suka kira ni su yaran da aka ba shanu su ida iso da su gari. Suka zo suka sake kira suka ce kuma guda biyu na can sun kasa tashi. Muka taho da wannan bawan Allah da ko wannan ne su dai wajen 5 ne suka ji cikin 'yan motarsu. Muka taho muka zo aka sa wannan mota tsakanin Lambari ni da to yanzu su shanun nan an ba wa Lawal? Shanu ai turan ni na gaya ma mai girma kwamashina ba a ba Lawal shanu ba. Ya aka yi da su? Yawwa marabina da shanu gari aka ce dai an kawo su gari. Ban san yadda aka ba bayan nan amma sun kiran sun ban naira 140. Daga nan rata na ba su shanu. Nan me tsaya tukuna. Nan me 140. To ran kai daɗe tun da ba wake na saida ba suka ba ni ai na san abin da ko ran kai daɗe.